Hey, zo nan. Ya kai ne mai gida? Zo nan. Ana ga gabaki ɗaya kamar a firgice haka. Kai kwa dan garin nan ne? Dan garin nan ne wallahi. Amma baka nan da. Wallahi muna can kasan gada. Alhamdulillah kamar dai alamun ba me yake damu. Mu bai ba wani. Dai fatara. Kawai sai ka haɗu da kuɗi. Ai mu haka muke. Ka san sunana? Wallahi ban san sunan ka. Sunana Alhaji Sarkin Zancin. Ko jinjiri ne? Kaga in yawa ka haifi yaro? Yau dai a haife shi. To dai yamma ta yi. An ba wankan yamma kace ya sunana zai ce ma sarkin zance sarkin zance yawwa ka gane barantana kai da kake idan ma ka je garin namu wai ko baka san da amma ba zuwa kuna he da dan yamma haka saboda ka gane kuma za ka zo kai kafago ni na banna aiki da lokaci ka gane kawai yamma in dai mun yi sallah mu ai musulmi ne ba ruwan mu da wani yawwa sai na shigo kenan ba matsala godiya naki yawwa na gode kai wannan menene rogo ne cika ji nake gani akwai yaji cika ji rogo ne akwai yaji cika ji ya kaso dan sa idan alhamdulillah kai fuhi da ni allaji ne ni ai ba na fuhi na ga dama hen sai dukan rabar da hi sadaka to ba ka huya dan cika ji daga lamiya ka ko kin naje kai daman neman ka ne. Alhamdulillah to ya gida. Ya aiki kwana biyu. To masha Allah to ka san zancen zaune ya fi na tsaye na zo gurin wannan. Wai ina tambaya wai wannan menene ka san? Ina jin ka san? Ta sai kai kunin zamiya ne. Zo mu je kai kuma tunda ka faɗa mun haka na dawo na siya mun ka faɗa mun gaskiya zo mu je kai kuma. Rago da ibi. Inda Allah ya sa haka. Komai zai wannan. To kaga nan mun samu malafa. Yawwa. Kana mun nan ce haka. Yawwa. Me yake faruwa da damu? Yawwa, na je na tattara da ai a cikin rogo. To rogo. Ya ce kai ka siyan mai. Da ida bai da hankali kuma kai yanzu kai da magana jaye. Ni ya taba sai da gona ma a garin nan. Ai ce kai ka siyan mai da gona. To bai da hankali. Ya taba dukan liman. Ni na gaya maka wannan in ku kace za ka yarda da magana jaye to kai ma za ka zama dan uwai. Ai da ba zan zama dan uwai ba saboda dai dan haka na kai kara gidan ne. A'a ni ba ni. A'a da kai da hide dan nan fara ta kira. Ba ni. Fara ta kira. Ba ni. Fara ta kira mu ta ce bikin ka ya mazo. Bai mazo ba. Bikin ka ya mazo. Zan baka 50. A'a magana zo kake da cin hanci kama. Me magana cin hanci? Cin hanci ya kai ka taba ganin na sai da wata gona? Lokaci. Ya baka heda? Ya bai hedu. Waye heda wanda an siyan ma a gurin? Ya ce zai zo da shi. Ƙarya yake. Mun je gidan mai gari. To aje kai kuma billahi allazi in kace zaka ja da ni. Iya ga haida anan ma ka faɗa. Auren naka ma ya basa. Kudin ma ba zan baka. Duba musun zaka ba cin hanci ba. Daman kai din nan ba kauna ta kace. Kai din nan ba ba za ka ba cin hanci. Na ga ma kai. To je ka. Kar ka kuma gani naka tare ni. Kar ka kuma gani naka tare ni. Kar ka kuma gani naka tare ni. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kana lafiya? Alhamdulillah. Ya gida mun nan lema. To bread fa? Bread 200. Akwai shayi? Akwai shayi. Alhamdulillah. Wannan yanka mun da ai. A bani daidai ciki na wannan na nawa ne? Wannan da yuku ne. To. Ki kuma wannan yan fa? Ya guda ɗaya ba? Guda ɗaya naira 50. Ciro mun. Yawwa bari in zauna nan. Malam kawo mini sauri. Ka san mu muka zo kasuwar. Alhamdulillah. Zauna. Malam shekara ka nawa kana yayi? Ai shekara ta na kai kamar shekara 25. Allah! Gaskiya ne. Ban taba shan yayi ne wannan. Gaskiya ne. Yayi ko? Ka san ni? Yayi ko? Ka san ni? A ina ganin ka ne. Alhaji Sarkin Zance. Gaskiya ne. Ya sun. Ai ko akwai zance yanzu. Yanzu ma kana zuba shi. In da kuɗi ne. Ka sa me? Kyau. Da mu yi muka hoto ne ba. Wallahi ka sa me? Alhamdulillah. Daga shi muka hoto ne ba. A cire wani ɗaura tukunya. Ka tana za ana samu. Kuma yayi ba sai na biya ba. Ba mu lalla. Kana ji? Ba sai na biya ba. Ba ji ba mu lalla. Dai na samu hoto ne ba. Ya yayin yake zaki ne. Zaki ne ya fito. Yayi ko? Suka bi kuke sa. Suka yi muke sa. Na nan ne ko na kudu. A na kudu can kudu. Kudu. Yahudawa. Malam barin da saboda za a iya samun dani. A kudin kofa. Ha, malam ni ka taba gani an tambaye ni kuɗi? A yau da sai ka biya. Ina biya. Yau sai ka biya. To ni rike mun wayata in ban dawo ba hayan wannan. To Yawwa. In ban dawo ba hayan wannan rike mun wayata. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waya tana nan. Bari in samu dan lafiya nan. Ka san makiya wani ba za ka samu kaɗan sake kaɗan ci komai ba ya samu ido. Hai mu koya zan tashi nan nan wanda zauna hai mu har sun ce hin ba na haka tashi zan tafi
alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Kai, masu sayar da kayan Allah. Alhamdulillah ya yi. Alhamdulillah ya kafa. Alhamdulillah. Ai ka ta ka ce. lafiya alhamdulillah Tabarakalli. to ya gida alhamdulillah Tabarakalli malam. ina lafiya ya gida ya aiki ko rake ba malam akwai rake a gurin Akwai rake gurin malam. wannan na 30 malam malam. Allah ya yi. Yawa malam. Ai aka ne kan. ana ake yi ana ji yanzu zan sayar da kanka wannan hikima na Wannan naira 100 ne malam. naira 100 alhamdulillah an ce alhaji sarkin nan ce ya zo gobe ka zo gida kawo alhamdulillah yawa ya haka da ke ho ka zo gida fa yawa ta matsalar ka ɓoye wannan da kyan in ba ɓoyewa ne ba himalani za a samu bari alhamdulillah a san ka ɓoye abu wani zai iya zuwa ya wu sai dai bai ma ya ka rasa yi sai kawai lallaba mu wuce yawwa ka ga wannan dutse nan zai daɗin nan ha ni dai ban ga kowa a nan ba amma wannan dokin anya ba kallo na yake ba ta shi wannan abin za ka hawa mutane ya zo su ihe ka alhamdulillah wallahi ka zo kace na hara ki anan ka zo kace na hara ki anan wallahi to saboda kai kadai ne ka ganni to ne ban ga wanda ya ganni ba sai kai dokin nan kai kadai ne ka ganni ya guwa ma ba kake haka ya juya ma ba amma ka gani in ka faɗa kuma yan kai ƙara ka gidan mai gari da mai hukunci inda ni ma kai na ake hai hai kai tahilan dokin nan tunda na je hiru ya ƙi magana ina ga ya san me nake faɗi ya san me nake je ya faɗa wannan tahin tafi na ƙarasa a gida kai la ilaha illallah gidan ma annahi ga ta za su yi na san musu ba su ƙi ɗan abu in ka samu ɗan ƙaramin abu in ka samu sai sun zuba ma ido ɗan zan yi kaya ina harin goge ba suna kaga mai rikan na ya tuce ni yan gurin hadda guga ka aiko ya biya ni kuɗi na tun da ya bani wannan ya biya ni kuɗi aikin banza aikin wofi kuma mutum ya ce na haraki ni dai kaga yanzu abin da nake tunani wannan dokin kaman kallo na fa yake san da nake yin raken kuma zai iya faɗi to wani dai ta hinta kuma Allah ba mu alheri alhamdulillah jawo ruwa ka bani wannan ni ka indira ma wannan ni indira ma wannan ni ko na zira da kyau sai ko ba zan dira ba dan na zo na ce ka bar ruwa ka ce ina zira wannan ka zira wannan ma fa mu muke sai da hi in ba za mu kai muku bulalle kafin ya zo yayi to bari je siya da kudi na tafi siya da kudi na ko kuma gobe ka kawo mun zan biya ka ruwa laka ya ruwa yo Allah na la ilaha illallah sai da namu amma kai dami da yo Allah na da yo ka bani ruwa mala alhamdulillah
ka gani masa wani ya san kai ma baka san ni bane shi yasa maza ka je ruwa maza ka je ruwa sauri ubari jiyan nan da bai to ya me wannan ruwa ne me wannan ba ruwa kace da kai ba ni wannan ruwan digayi zaka bani sha ba zan sha ba na je na siya da kudi je ka siya ba zan sha din ba je ka siya kanka kuma kallo na kanka kuma hararata kanka kuma hararata wai ce ka zo nan kanka kuma hararata a he bakin kuda ni za ku lakanta a garin nan da kudi na da komai to ba zan na da kusiya ba zan siya rijiyar ma mu muka haka ta rijiya kakki ba ruwan in ya zura guga kana neman rigima ne na nema din kai zaka ce ruwan kai ba za a yi hadin ruwan naka ba assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh malam ruwa ba biyar mai dumi ne ko mai sanyi mai sanyi ne to kar ka kuskure ka kalli kaina in ka kalli kaina zaka iya rasa kafafunka haka yawa zahiri ka kalli ka rage ka kallon mun kai ko zaka iya rasa kafafunka yawa wai ka jiyo biyar mahaukaci ne zan biya kudin ruwan Allah wayan bai da ka gaya man ya zaka ai haya baka a kudi gogwa aga na gama mun wankewa wannan kai da akai na menene ne kanka kuskure in ka kalli kaina fa zaka iya rasa kafafunka to na gode malam Allah bani malam sai kai ja me ruwan Allah na annabi zan biya sai kai ja malam ni in don baka kudi ruwa to ba zan biya ba sai kai ja malam ba zan sai kai ja ruwan malam in ban cika ka ba in kwana ma ruwan ga wanda zai ma haka ake ka zo gida to ka karba ina ban je ka je waye gidan Allah sarkin nan ce nawa ne duka kudin ruwan nan dubu ko muna magana dubu ɗaruruwa wai yana magana dubu kana ji tunda kai ka nuna kai ma mutum ne na kwarai ka zo gida da magariba ba a zuwa gidana da rana kana ji zan biya na sani na yadda zan biya to ba zan biya ba duk abin da zaka